FM ke ce guda tamkar da dubu, sauti na kayan zamani ga ma'aikata masu gogewa. Zinariya Alfijir FM ke ce guda tamkar da dubu, sauti da kayan zamani da ma'aikata masu gogewa. Bismillah sarki ya mahalicin zuciya, mamallaki mai mulkin dukkan duniya. Ka taimake ni ilahi kar da na sha wuya. Mb Tagwaye na ce kowa ya dakata a Alfijir FM. Zinariya Alfijir FM ke ce guda tamkar da dubu, sauti da kayan zamani da ma'aikata masu gogewa. Shirye-shiryen kuna so samun zuciya, ko aiki nake aikin zanyo shi ba wuya. Tashar ku ta bambanta da sauran gaskiya, Allah ya sanya tashar ki kasance ba yake Alfijir FM. Zinariya Alfijir FM ke ce guda tamkar da dubu, sauti da kayan zamani da ma'aikata masu gogewa. Ke ce gawa a gare ni ko in ce aminiya, mai ma'aikata da hazaƙa kin zama jijiya. Sautin tashar zamzam yake zancen gaskiya, lamba guda a cikin dubbai ku faɗi ku ce Alfijir FM. Zinariya Alfijir FM ke ce guda tamkar da dubu, sauti da kayan zamani da ma'aikata masu gogewa. Shiri ne a nan zinariya, gamzaki shiri ne a nan zinariya. Mazan jiya shiri ne a nan zinariya, ga tambarin Alfijir shiri ne zinariya Alfijir FM. Zinariya Alfijir FM ke ce guda tamkar da dubu, sauti da kayan zamani da ma'aikata masu gogewa. Ya fili ga mai doki a tashar zinariya, mata da sana'o'i a tashar zinariya. Rayuwar matasa a shirin zinariya, labaru na Alfijir shirin zinariya Alfijir FM. Zinariya Alfijir FM ke ce guda tamkar da dubu, sauti da kayan zamani da ma'aikata masu gogewa. Mahaɗa kasuwa shirin zinariya, zango na Alfijir shirin zinariya. Babu maraya shiri ne shirin zinariya, labaru na al'amuran yau da kullum sai mu je Alfijir FM. Zinariya Alfijir FM ke ce guda tamkar da dubu, sauti da kayan zamani da ma'aikata masu gogewa. Zinariya Alfijir FM ke ce guda tamkar da dubu, sauti na kayan zamani ga ma'aikata masu gogewa.